wata mace tana bacci amma mala'iku suna rubuta mata zunubi. Tana addu'a amma mala'iku suna rubuta mata zunubi. Tana cin abinci, tana karatu amma mala'iku suna rubuta mata zunubi. Ta yi shiru amma mala'iku suna rubuta mata zunubi. Menene laifin wannan matar? Macen da take bayyana al'aurarta a social media ta hanyar yaɗa hotuna ga wanda ba maharramanta ba. Duk lokacin da wani ya kalli hotonta, mala'iku za su rubuta mata zunubi ko da bayan mutuwarta. Shi ake kira sinjariya, ma'ana zunubi mai gudana. Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne. Mu roƙe shi mu miƙa al'amuran mu gare shi. Zai gafarta mana zunubanmu kuma zai shiryar da mu ta farki madaidaci. Yar uwa, ki yi ƙoƙari ki goge hotunan ki daga social media don gujewa faɗawa halaka. Kada ka sake shedan ya hana ka subscribe wannan channel ɗin domin amfanin al'umma. Allah ka sa mu dace, amin. Wannan nasiha ce.